godiya nake goji, godiya nake goji, godiya nake goji. Na ji kira na amsa, na ƙara jin kira na amsa. Da mu ake zuwa, da mu ake dawowa. Ni shege mai uwa da uba. Ban san bar ba sai na ji tukunya. Kirari nake ji fa. Ni ma na jiyo ta. Ƙara samu ka. Zuwa ga gaishe ku. Gaishe ku. Allah dai ya biya, Allah dai ya biya. Kai waye kauren ne, waye kauren ne. Gashi ma. ni ba jinsin ku bace, kar ma dai ka sake ka nuna ni. Ku bace, kaga ma tafiya. Ya kake min haka ma da.